mataki kuma ɗaya tilo. Abin burgewan sai ya kasance kungiya ɗaya tilo mai kofin zakarun nahiyar Turai guda 15 Apola 15, 16 shine fatan su idan kun tuna. Kundi na 4 zai kasance batu akan gasar cin kofin La Liga, kungiya ɗaya tilo mai kofin La Liga guda 36. Babu tsara lissafi na 6 batu akan kuɗi richest club in the world 'yan Apola sun fola. Kundi na 7 sai ya kasance da ban mamaki kungiya ɗaya tilo a tarihin ƙwallon ƙafa wanda ta samu kuɗin shiga kimanin euro biliyan 1 da san barka 'yan Apola suka fola kakar da ta gabata. Na 8 sai ya kasance lissafin shekara 100 century da turanci suke kiran wannan. In 21 century best team sai ya kasance Real Madrid da san barka wannan wajen sun mamaye komi. Kungiya mafi kuɗi haka zalika kungiya mafi kyawu da kuɗin shiga sai ya kasance sun kecere ne. To daga nan sai ya kasance an ba su sarautar Europe, Kings of Europe shine zai kasance lissafin na 9. Da san barka a wannan kakar Real Madrid idan na buɗe kundi na 10 ita kaɗai ce kungiya ɗaya tilo wanda 'yan wasanta guda 4 suke da ƙwallaye 10 plus ma'ana daga 10 zuwa sama idan muka ɗauko lissafin Kylian Mbappe, Vinicius Junior, Rodrigo Kusa, Jude Bellingham a ciki daga ƙarshe na san ba ku biyo ni bashi ba. 'Yan rukunin hudun da abin san barka a wannan kakar lissafin Europe nake gabaki daya. Kundi na 11 wa 12 zai kasance a gasar cin kofin La Liga ne. Real Madrid suke da Luka Modric dan wasan Croatia, most successful player a gasar cin kofin La Liga kawo yanzu, haka zalika dan wasa ɗaya tilo a gasar cin kofin La Liga mai dauke da kyautar Ballon d'Or. Kundi na 13 sai ya kasance batu akan FIFA Intercontinental Cup ne, sai ya kasance kungiya ɗaya tilo wanda ta taɓa cin wannan kofi. Daga lissafin fara shi da aka yi a wannan kakar hukumar da ta gabata, Real Madrid sai ya kasance mun ce musu da san barka. Tun daga lokacin da ya kasance an canja suna zuwa Europa, an ware kofin zakarun nahiyar Turai da kuma kofin gajeyu. To fa babu lissafin doka wannan kofin na gajeyu sai ya kasance ko da yaushe suna kofin zakarin nahiyar Turai. Kada ka bata a lissafin bari na buɗe abin Real Madrid ba a taɓa relegation ɗinsu daga Champions zuwa Europa ba. Haka zalika ba su taɓa karewa 'yan matakin teburin gasar La Liga zuwa Europa ba. Ko da yaushe sai dai su kare 'yan hudun farkon da su tafi kofin zakarin nahiyar Turai. Hausawa suka ce tuntuɓin makogwaro faɗin magana da ba daidai ba, magana ta idan ka ɗau haske ba za ka bata ba. Ba lissafi nake akan dokar Europa ba, batu nake akan tun lokacin da aka ƙirƙiri Europa. Rufe muku kundi na 15 Apola 15 guzurin da na baku wa 'yan hala sai ya kasance kun ce san barka. Real Madrid ta kasance kungiya ɗaya tilo a tarihin kofin zakarun nahiyar Turai idan muka ɗauko lissafin maki. Ta fi kowace kungiya yawan maki daga lissafin nasarar wasanni guda 300 da suka samu a cikin guda 500 ɗin da suka doka. Da san barka 'yan Apola fatansa a wannan shekarar shine Apola 16. Za mu jira mu gani yadda za ta kaya. Kafin na wuce sai ku ji ni da batu akan lissafin shekara 123. Wa 'yan Apola idan muka ce muku happy birthday, Real Madrid hala Madrid shine taken. Ta fi soyayya daɗi idan mun fassara lissafin hala Madrid, let's go forward Madrid. Za mu jira mu gani yadda za ta kaya wa fararen balbilu, haka na jiya Malash ya faɗa a cikin wani batunsa. A comment section ina 'yan Madrid suke sai ku zo ku rubuta hala Madrid daga nan sai mu gano capacity.